manzo. It's Mr. Beyond the Beat. Kaunar manzanmu babin da ya kaita. Kaunar manzanmu babin da ya kaita. Na dawo ban kalanje manzo Muhammadu kai kawo. Bani shi ba a kanka ba dan ka kai. Babu mai sha da ikon ubangiji kowa ma. Kai yake so manzo Muhammadu har nema. Kai nake so manzo Muhammadu. Dan ba abin biya sai dai kai a duniyar nan ba wanda zan kama. Sama. Na taso nuna kauna zan yi ga annabi dan na san ba kamar shi a nan da lahira. Shi sabo ne ba ya tsufa ku zo don mu bi shi nai nisa bayan shin ku bar ma kira na sai na je gurin masoya annabi sai na zauna. Soyayya gaskiya ce amma ta annabi mai yin ta baya kuka bale na dama in za kai annabin dai shi dai za ka ɗauka ba wani can wanda zai zo ya maka tutiya. Sama. Yala. Kai rike manzo sai ɗan kirki ka zamo na ƙwarai a cikin taurari. It's Mr. Beyond the Beat. Ka yi haƙuri halin manzo ne, ka zamo na gari ba mai muka gore. Ne nazari na na gane, ba wanda ya kai manzo na gane. Shi na riƙe da shi za ni rayuwa, dan na ga yana da taimako gun marayu. Kowa ma in ya zo kunsa komai za ya samu ɗan gata ina masoyan annabi don mu bi shi. Gaba. Kala. Mai san manzo in ya fara ba ya shi balle ya gani ka. Ni kan san manzo na narke Ubangiji Allah da tsamin na yau dai haka ba abada ne. Allah ƙarin mai wani basira. It's Mr. Beyond the Beat.